Alhamdulillah, Diwa Utrad FM gidan kamshi gidanku ne ku kadai mata yan kwalisa. Mata yan kwalisa, welcome to Diwa Utrad FM gidan kamshi YouTube channel ɗinmu na musamman naku na mata yan kwalisa da zamu dinga muku bayanin kayayyakin mu. Duk product ɗin yanda ake amfani da shi, yanda ake sha, yanda ake inserting, yanda ake komai, duk yanda ake amfani da kayayyakin mu, shi zamu dinga muku bayani a wannan channel ɗin na mai albarka ta Diwa Utrad FM gidan kamshi. YouTube channel ɗinmu gashi nan dai naku ne, standard ne, za muku dukkan bayani. Wannan shine set ɗinmu na kayan hubbul gawi. Hubbul gawi yana nufin so mai tsanani, shine ma'anar hubbul gawi. Kayan mata ne na musamman wanda yake dawo da sha'awa, yake da martaba, yake dawo da ni'ima, yake da miki da irin jaraba. In ba irin baki da jaraba, mijinki ma ba shi da sha'awa saboda irin kun daɗe ya gaji da ke ko wani abu, to inda kina amfani da wannan zaki ga kin dawo da shi kanshi zai ƙara ƙwazo, zai ƙara lafiya, zai ƙara sanki inda kina amfani da wannan kayan. Wannan kaya ne na manyan mata wanda suke gaya mana matsalolin su na ba sa gamsar da mazajen su, kuma su ma suna cewa mana su ba masu da sha'awar. Wata ta ce ita in ma ta ga mijin ma yana neman ma wani abu sai gaba ɗaya ranta ya ɓaci saboda ba ta da sha'awa, ta san a bushe take kuma a buɗe take. To wannan kaya ne da yake matsi, yake duk wani abu da ya kamata. Da farko dai wa'annan kaya ne na musamman duk da zan muku bayani yadda ake amfani da su. Kun ga dai wannan shine maganin infection. Wannan maganin infection ne na musamman. Wannan na hannun naki nan, wannan green din, wannan na ledan nan, maganin infection ne namu na musamman na Diwa Utrad FM gidan kamshi na cikin wannan set din namu na hubbul gawi. Maganin infection din mu yanda ake shan shi, wannan kofi ne. To, yanda ake shan maganin infection din mu ba kullun ake sha ba. In kika sha yau zaki tsallake rana ɗaya saboda yana da ƙarfi sosai kuma yana da kyau. Yana magani sosai. Ko sati ɗaya kika sha sai kin ga amfanin sa. Kun ga haka zaki ibe shi cokali ɗaya ki zuba shi a cikin ruwa, a cikin kofi karamin cokali kenan. Wannan ruwa ne ruwan zafi ne, wannan warm water ne, ruwan zafi ne. To haka zaki zuba shi. In kika zuba shi shikenan kin ga kin cika kofin, to sai kin cika kofin da ruwan zafi sai ki kada shi. Zaki kada shi haka. To kun ga yanda yake, kawai zaki kada shi. Zaki gan shi ba shi da wani bauri, ba shi da wani rashin taste a baki. To kin ga haka zaki kada maganin infection din mu. In kika kada shi kika dafa shi da ruwan zafi ne, wannan ruwan zafi ne, tafashashen ruwan zafi mai zafi sosai. Da shi na hada wannan maganin infection din. To zaki bar shi ne irin ya danye kamar mintuna yanda dai zai huce ya zama daidai yanda zaki sha. Saboda ruwan zafin tafashashen ruwa ne, kun ga kamar ruwan shayi kenan. To kin ga shayi ai ba a shan shi a tafashen shi ko, sai ya huce daidai sha ko. To haka ake shan wannan maganin infection din, zai huce ya zama daidai yanda zaki iya shan shi. Misali yanzu nan kin ga yayi kamar minti 2 haka da hadawa zuwa minti 3. To ya dan huce daidai yanda zaka iya sha. To kawai zaki sha ne. Ba shi da bauri, ba shi da ɗaci, ba shi da rikitarwa. Normal ne, magani ne, kawai zaki ji shi a bakinki, zaki sha magani ne. Wannan magani in kika sha yau zaki tsallake rana ɗaya. Kin gani ba sai kin bari ya kwanta ba. Kun ga? Kin kada kin juya maganin, to in kika bar shi ya huce zaki ga ya kwanta. To in kika zo sha sai kin juya shi. Sai kin juya shi haka. Sai kin juya shi, ba wai sai ya kwanta ba, sai kin juya shi haka zaki dinga shan shi. Ana shan wannan maganin kamar yadda ake shan shayi. Haka wannan maganin na infection shine abin da zaki fara amfani da shi a wannan set din maganin, shine step 1. Shine na farko da zaki fara amfani da shi a wannan set din maganin na hubbul gawi. So mai tsanani, maganin da yake da miki da martabarki. Bari kuma mu zo mu tafi step 2 ku ga yadda ake ci gaba da amfani da shi. To mu kayan mu, idan kuka sai kayan mu za ku tar da su a seal, ba wai irin abu a asil. Kun gan shi, kun ga asil, kun gani ne cire takardar, to haka ke zaki cire takardarki. Asil yake, zaki bude shi. Kin ga kika bude still ciki akwai ina, saboda akwai security sosai a kayan mu, kuma akwai tsafta domin kaya ne masu inganci nagartattu. To in kika bude a step 2 shine wannan, zaki karo da wannan magungunan a cikin leda. Kowanne mun yi packaging ɗinsa ne a cikin leda, saboda ba mu haɗa wani da wani ba, saboda kowanne amfanin shi da yake yana da matukar muhimmanci. To kawai sai muka sa su daban-daban, amma kowanne magani kala daban-daban ne, kowanne abin da yake yi daban. To amma kuma kawai sai muka haɗe miki shi a cikin roba guda ɗaya, yanda zai zama very easy for you, a mafi sauki hanya da zaki iya amfani da shi ba tare da kin sha wahala ba. Kun ga komai mu cikin tsafta muke yin sa, cikin inganci, cikin tsari, saboda mu duk abin da muke muna muku ne abubuwan da zai kawo muku sauki da kuma ku yi abin da yake da inganci, yake da tsafta sosai. To kin ga wannan cokalin da shine dai teaspoon din nan da kika sha maganin sanyi, cokali ɗayan sa. To sai ki zo ki ibi wannan na farkon. Kin gan shi, zaki ibe shi, zaki cika shi ne sosai. Zaki zuba shi a cikin kofi haka. Kin ga kin cika shi, to haka zaki cika, sai kin cika shi tab tukunna, sai ki mayar, sai ki daure shi. To gashi nan zan mai da shi cikin asalin robar sa.
cikin roba sa kenan zaki mai da shi in kika tashi amfani da shi. In kika yi amfani da shi ka zaki mai da shi ne cikin robar sa. Sai ki ɗauko na biyun, gashi nan shi ma wannan shine na biyun da zaki ɗauka, shi ma wanda zaki zuba shi. To shi ma in kika ibe shi haka, kun gan shi, to shi ma haka zaki iba. Daban-daban ne fa, ba wai abu ɗaya bane, daban-daban ne, amma kuma abubuwan da suke yi duka masu matukar amfani ne. Shi ma haka zaki ciko shi sosai, shi ma haka zaki zuba shi. In kika zuba shi kin zuba cokali, ya zama babban cokali ɗaya kenan, tunda ƙananan cokali kika saka guda biyu. Sai ki zo ki mai da wannan abinki cikin robar sa, sai ki mai ki rufe. To wannan shine, to kun ga wannan madara ce ta ruwa, da madarar ruwa ake sha. To madarar ruwan nan ba wai janjaninta ake ba wai yar kaɗan zaki sa ba, a'a, ga baki ɗayan ta wannan full cream ce ta madara. Kowace madara da ke son amfani da ita zaki iya amfani da ita, ko da ta gari ce, amma dai ta garin sai ki saka mata babban cokali guda biyu, sai ki dama ta da ruwan ɗumi, in ya huce sai ki zuba shi a ciki. To zaki juye madarar ki ne ga baki ɗaya a cikin wannan garin da muka saka shi kala biyu. Wannan gari ne yana saukar da ni'ima sosai, yana da matukar kyau. Daga kin sha a take ki zaki ji amfanin sa. Duk yanda kika kai da irin rashin ni'ima da dryness ɗinki, da irin yanda ke da kanki kin san cewa baki da ni'ima, to in dai kika sha wannan, in Allah ya so ya daga kin sha shi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana na uku, Hajiya ke da kanki zaki san cewa lallai kin sha wani abu da ya saukan miki da ni'ima. To kun ga wannan madarar ga baki ɗaya gashi nan mun juye ta, dukanta mun juye ta a cikin wannan kofin ga baki ɗaya, ga ta nan mun juye ta, babu ko guda ɗaya, kun ganta, to mun juye wannan madarar. To haka ake amfani da wannan, zaki juya madarar ne ga baki ɗaya, sai ki zo sai ki juya shi, kun ga, zaki juya shi ga baki ɗaya, zaki juya wannan maganin tari, zaki haɗe su dukansu ki juya su, kun gan shi, zaki juya shi. Kina gama juya shi, gashi nan an juya shi, ya juyu, yayi kauri, kun gani, yayi kauri sosai, yayi kauri daidai yanda za a yi amfani da shi. To kawai kin gama juya maganin ki shikenan. Me next abin da zaki yi? Kawai sai ki sha maganin ki. Ya ake shan magani? Lafiya lau zaki zauna ki shanye maganin ki, amma fa madara ba a mata ƙoro, na gaya miki. Idan ta ruwa ce to gwangwani ɗaya duka zaki juye, zaki dame maganin ne sosai, duka ina dame shi ne saboda duka yayi blending da tare da madarar, ya haɗe ga baki ɗaya, ya haɗe jikinsa. To kun ga yanda ya haɗe, to haka zaki sha maganin ki. Yana da daɗi sosai a baki, yana da daɗi sosai, kuma ke kina sha, ke kin san cewa lallai kin sha wani abu da yake da matukar amfani. To wannan maganin kenan. In kina so zaki iya mixing, zaki iya dan sa ruwa kaɗan idan kin ji ya dan miki kauri, ya danganta dai da yanda mutum yake son magani, kun gane. Amma ni gaskiya ni bana ƙara masa ruwa, to amma wasu suna iya ƙara ruwa. Zaki iya ƙara ruwa, baki da matsala, kawai dai ki dai shanye shi, ki shanye shi ga baki ɗaya, kun gani, kun ga yadda aka ƙara masa ruwa haka. To wannan zaki shanye shi ne ga baki ɗaya. Yana da daɗi sosai, yana da taste a baki, ba shi da wata matsala. To shine garin cikin hubbul gawi, kaya masu inganci wanda suke saukar da ni'ima, suke ƙara miki sha'awa, suke tayar miki da sha'awa. Insha Allahu Rabbi, namu na nan Diwa Ultra gidan kamshi. Kamar yadda nake muku bayani, komai dalla-dalla ne, saboda bana son in dinga samun issue da ku. Mata kwalisa zan tafi yanzu step 2. To kun ga wannan gari ne na muku bayanin sa. To shi ma wannan the same gari ne, amma shi ma wani abin daban. Wannan yana saukar da sha'awa, yana ƙara ni'ima, yana saukar da ni'ima sosai, kuma yana tada sha'awa. Wannan shi kuma yana tightening, akwai garin da yake yana matsi a ciki, kuma irin yana ɗaɗɗaura jiki. Zaki ji kin mammatse, kuma yana ƙara ma mace ɗanɗano wannan garin. To wanda kika amfani da wannan, kika ibe shi cokali ɗai ƙananan nan, kika haɗa kika sa masa madara, to haka zaki amfani da wannan, domin duka gari su tafiya ɗaya, abu ɗaya ne, yanda a tare ake amfani da su a tare. Wannan ɗinsu yake tafiya, gari kenan tare da madara. Namu na musamman, kayan mata na hubbul gawi na Diwa Ultra gidan kamshi, kayan mata na musamman na manyan mata, wanda muke gabatar muku da shi. Yana nan dai zaka is available, muna nan kuma muna delivering kayan mu worldwide. Duk inda kuke a duniya kuka sai kayan mu, insha Allah Rabbi za mu tura muku. To alhamdulillah, yanzu za mu je step 3, wato step na 3 kenan. Wannan ita ce gumba. Wannan gumbar ta musamman ta wannan sadin namu na hubbul gawi, gumba ce da take da matakar kyau, tana ƙara ma mace ɗanɗano. Idan kina shan wannan gumbar, to na tabbatar miki sai mai gida ya ce miki fa shi fa ya ji abubuwa sun tafi yanda ike so, shi fa ya ji abu ya yi masa, saboda kawai zaki ƙara daɗi sosai, zaki ƙara ɗanɗano, zaki gamsar da mai gida sosai, kuma zaki ga yana ta jarabta ki ko da yaushe yana zuwa gurin ki, saboda ya san ya sami yanda ike so. To ita gumba, kun ga na gaya muku komai mu asil yake, kun ganta,
kun gan shi asil yake, kun gan shi, to ku za ku buɗe shi da kanku. Mu da wahala kiga kayan mu ba asil ba gaskiya. Mu kayan mu sai mun nade shi, mun bashi security da ya kamata saboda kowa hankalinsa ya kwanta. Kun ga sai kin cire wannan takardar sil din da ke da kanki. To gashi zaki buɗe ta. In kika buɗe ta kun ga ciki yana da security again kamar yadda na gaya muku. To za ku cire wannan. Kika cire zaki ibe ta. Kun ga wannan nono ne. Wannan asalin nono ne. Kun gan shi? Asalin original nono ne, pure nono, ba sai nono pure nono ba. Idan baki da pure nono zaki iya amfani da yogurt amma fa ba madara ba, yogurt. Nono, pure nono ko kuma yogurt, to da su ake amfani. To haka zaki ibi wannan gumbar. Kun ga yanzu wannan kofin empty cup ne, babu komai a cikin sa wannan kofin. To abin da zaki fara zuba shine zaki fara zuba ruwa. Kun ga na zuba ruwa kamar rabin wannan ruwan, ko karami ne ruwan ba yawa na zuba shi. To next abin da zaki yi shine zaki ibi gumban nan ta dabino ce, tana da kyau sosai. Kun ga ma ga kwayoyin dabinon nan zaki fara karo da su a ciki, kin gan su, to suna da kyau sosai. Zaki ibi gumban nan, haka zaki ibe ta. Kun gani? Zaki ibe ta, zaki sa ta karamin cokali ɗaya. To ba cokali ɗaya kadai za a yi amfani da shi ba. Ƙaramin cokali 2 gumba kenan, ba cokali 2 kaɗai za a yi amfani da ita ba. Ƙaramin cokali 3, kin gani, cokali 3 ƙarami, to da shi zaki yi amfani na wannan gumbar ta musamman ta kayan hubbul gawi. To gumbar zaki dame ta, kun gani gashi na, kun ga yadda gumbar take, ga ta nan a cikin ruwa, kun ga yadda take. To yanzu zan dame gumbar nan gabaki ɗaya, zan dame ta. Yau wato kun ga gumbar mu nan ta damu sosai a cikin wannan ruwan. To abin da zaki next shine zaki zuba nono. Nonon nan kin ga nono zaki zuba shi ne kamar rabin wannan kofin. Idan nono ne pure nono fine, idan kuma baki da pure nono zaki iya amfani da yogurt wurin amfani da wannan gumbar. To kin gani zaki dama shi. To kun ga yanda ya kauri, kun ga yanda ya kauri nan, yayi kauri sosai. Kin gani? Yayi kauri sosai. Kun gani yanda ya kauri? To haka. Kuma kun ga kofin ya cika ko? To haka. Zaki amfani da kofi, zaki amfani da tasa, zaki amfani da kwanon sha, duk abin da kike da shi kawai zaki amfani da shi. Yana da matukar daɗi, tana da daɗi sosai. Zaki dinga jin taste na dabino, zaki dinga jin taste na magunguna. To wannan gumbar kenan, tana da matukar kyau, haka ake amfani da ita. Wannan gumbar shine step 3 yanda aka amfani da wannan gumbar. Wannan ita ma gumba ce, ita ma da nono ake sha. Yanda muka amfani da wannan step 3 din, ita ma wannan haka ake amfani da ita. Dukansu haka ake amfani da su in za a amfani da su. Wannan kayan kenan. Ana shan gari da madara, ana shan gumba ita kuma da nono. Yana da kyau sosai, yana da matukar daɗi. Bari in juya muku shi a cikin nan ku ga yanda kalar gumbar take ta zama. Kun ga yanda kalar gumban ta zama. Kun ga yanda ta zama, kun ga yanda ta kauri sosai. Kun ga kaurinta? To haka. To haka take. Kun ga kaurinta? To haka. Sai kun fara dama ta da ruwa, noman ruwa tukunna, sai kuma ku zo ku zuba mata nono. To haka ake shan ta. Kun ga haka ake shan wannan gumbar. Tana da kyau sosai. Yau wato shi wannan na insatin ne. Kun ga shi ma sai da muka cire shi daga ledarsa, mu koman mu isil. To amma yana daskarewa in case ko da weather da kike inda kike akwai sanyi. Tunda kun ga mu yanzu ana dan sanyi, to wannan ruwan zafi ne. Wannan warm water ne, zaki sami ruwan zafi haka sai ki dan sa shi a ciki. Lafiya lau ne zaki sa shi. Komai fa da bayaninsa, ga bayaninsa na an rubuta a cikin wannan takardar, duk bayanin kowane magani ne. Komai mun rubuta bayaninsa, kawai dai muna muku shine practical saboda akwai mutanen da duk da bayanin wasu sai ce ba ma gane karatun Hausa. A'a mu wallahi ba mu ma gane ma me kika ce ba. To shi yasa muke muku wannan bayanin. Yanzu wannan gashi na sa shi a cikin ruwan zafi, zan bar shi ya dan yi mintuna saboda ya saki ya daskare yanda zai melting yanda za a yi amfani da shi. To sai wannan na insatin ne. Wannan tightening insatin ne. Kun ga shi ma, kun ga komai fa ni nake bude shi daga cikin ledarsa. Komai ni nake cire shi. Kun ga shi ma ni zan cire shi. Ni nake farke shi saboda yanda muka ba kayan mu security. In kika sai kaya ko da wani kika turo ya karba, to kawai hankalinki a kwance saboda kin san ke zaki farke kayanki da kanki. Kun ga shi sai kin cire shi daga leda. To ga yanda yake. Wannan tightening insatin ne. Kin ga yanda yake, cikin sa yana nan kamar zuma. To wannan haka zaki amfani da finger ɗinki, yatsanki kenan. Haka zaki ibe shi. Kun ga in kika ibe shi kamar haka, kawai zaki insatin da shi ne, zaki matsi da shi. In kika matsa wannan, shikenan ba wankewa. Kawai matsi zaki da shi. Kamar haka zaki lakuto shi, kamar haka kawai zaki matsa shi. In kika yi matsi shikenan. Ki ba kanki minti 20, zaki ji kin matsi gam. Daga baya next in kika zo ko hannunki, wannan hannun da kika sa shi, to in kika mai da shi ba zai shiga ba saboda ya matse sosai. Zaki zama very tight.
zai matse sosai. To idan ya matse wannan ya kaman mintuna kika jikin matse, to zaki iya tsarki da ruwan ɗumi, warm water, ruwan ɗumi kawai, ba wani abu da zaki ƙara, iya ruwan ɗumi zaki tsarki da shi. Shi wannan kun ga yanzu wannan ya riga yanzu yayi melting, ko ya riga yayi melting. To ga yanda ake amfani da shi. Kun ga ya riga yayi melting saboda na sa shi cikin ruwan zafi. To ke ma cikin ruwan zafi zaki saka shi idan wai da inda kike kenan yana melting. Idan kuma inda kike ma da zafi to ba zai daskare ba. Amma idan akwai sanyi shine yake daskarewa. To kun ga yanda zaki ciko wannan abu. Kin gani? Kin ga haka? Kin ga inda yake zuba? Kun gan shi haka? To haka zaki inserting da shi. Kin ga yanzu abin ya zama empty, haka sai kin ciko abin. In kika ciko shi kawai zaki kwanta sai ki inserting da shi a private part ɗinki. Zaki inserting da shi ne ga baki ɗaya, wannan zaki zuba shi haka duka zaki zuba shi. Shikenan sai ki dan zauna kaɗan a kwance, saboda in kika tashi zai iya biyowa. Sai ki dan zauna kaɗan a kwance, ki dan yi kamar mintuna, to zai shiga jikinki. To shi ba a wankewa, shi wannan ba a wankewa har sai an tafi gurin mai gida. Insha Allah rabu, in dai magana ce ta gamsar da mai gida da ni'ima da shata da sha'awa, to daga ke har mai gida ranar ba magana, kawai sabon amarci za a tayar in Allah ya so yadda. Na wannan set din namu na Hubbul Gawi na musamman naku na Diwa Attractive gidan kamshi, gidan ku kadai mata yan kwalisa, wanda muke gabatar muku da kayan mu daga nan jihar Kano. Muna kuma delivering kayan mu worldwide. Wannan humra ce, ita ma kin ganta, komai na da security. Ita wannan humrar shafa ta ake yi. Duk sanda kike tare da mai gida, a'a zaki kwanta ne, a'a kawai kina zaune ne, to zaki ibe ta. Kun ga kamar haka zaki ibe ta, kawai zaki zuba ta haka a hannunki. Kawai zaki zuba ta. In kika zuba ta shikenan sai ki squeeze, kawai sai ki shafa ta a jikinki. A cikin jiki ake shafa humrar nan, ba a kaya ba. Cikin jiki. Kin ganta? Tana da kamshi sosai, tana da kamshin daukan hankali, kuma attraction humra ce. Humra ce mai kyau da take daukan hankali. To ita ma wannan humra haka ake shafa ta. In kika ciko ɗaya ya isa, kawai ki shafa ta a jikinki. Duk sanda za a zauna da mai gida, tana daukan hankali. Humra ce da take jan hankali. Kin gane, tana jan hankali sosai. Zaki ga an saurare ki, an baki attention, an saurare ki. Duk abin da kika zo da shi an ji ki, kuma an yi amfani da abin da kike so, kuma sai an yaba miki da kamshin nan. Kuma baya da haka zaki zauna a cikin zuciya. Zaki ga duk inda aka je wannan kamshin ana jin shi a hanci. Duk inda mijin ke je zai dinga jin wannan kamshin humrar, kuma zai dinga jin kamshin ki kenan. Kin ga kenan duk inda yake ke ce a cikin zuciyarsa. Wannan turaren tsuguno ne na musamman na cikin wannan set din. Turaren tsugunon nan yana matsi, shi ma yana matsa mace sosai, kuma yana taimakawa gurin ni'imar ki ta sauka, kuma yana da kyau sosai, yana mallaka. Ina gaya miki yana mallaka. Wannan shine magana ta gaskiya. Kun ga yanda yake dan kaɗan haka zaki ibe shi. Kun ga yanda yake turare ne na magani, ba wai turaren da zaki ji kamshi ba. Zaki samu garwashin ki kamar haka. Kin ga kin saka shi haka a garwashi, kawai ya tashi. Kun gani ya tashi, gashi nan hayakin sa. To kawai zaki tsugunna. Zaki iya samun bokiti, zaki iya samun kujerar tsugunno, kuma muna da kujerar tsugunno da ake iya tsugunnan waɗannan abubuwan da su, duka muna da su a nan Diwa Attractive gidan kamshi. To zai tashi, saboda shi ba turare bane mai kamshi, turare ne kawai na magani ne wannan. To kun ga hayakin sa haka zai tashi, ki turara gaban ki sosai, ki zauna sosai, ki kamar minti 5 kina zaune, ki tabbatar hayakin ya shige ki sosai, domin zaki sa shi ne da dan yawa. Misali zaki ibe shi ne kamar haka zaki ibe shi, ki zuba shi a cikin garwashin da zaki tsugunna da shi. Yana da kyau sosai. Ki tabbatar cewa wannan, in dai kin san mai gidanki yana gari, to kawai ki tabbatar cewa kina wani amfani da wannan turaren tsugunnan. Shi fa tsugunno daban, duk wa'annan step din duk zaki iya amfani da su at the same time. Kowanne fa in ya shiga zai aikin da ya kamata ne yayi, duka a jikinki. Duka wannan kayan ne na musamman na Diwa Attractive gidan kamshi. Kayan ne na musamman, kayan ku ne na mata yan kwalisa. To wannan kuma sukkar ne, wannan asal ce, wannan zuma ce. Kun ganta ita ma very very seal. Koman mu mun silin din shi yanda ya kamata. Kun gani, sai ke zaki bude abinki da kanki. Duk wanda ma baki da wani matsala, kayan mu suna da security, suna da kyau, suna da inganci, suna da tsafta. Muna da packaging mai kyau, muna packaging kayan mu yanda ya kamata, saboda mu duk abin da zamu yi sai mu tsaya mun yi shi yanda ya kamata. Hankalinki kwance zaki amfani da kayan mu, domin mu kayan mu standard ne. Kullum ina ƙara gaya muku, duk wani matsala da kike da ita, to kawai insha Allah rabbi, ke dai kawai ki dinga ku subscribing a wannan channel din namu, ki danna ƙararrawa. Zamu dinga muna yin posting din duka bayanan kayayyakin mu, to a nan gurin zaki ci karo da wani abu da kika san cewa lalle kina buƙatar sa, domin da sanda muka saka bidiyo zaki gani. To wannan zuma ce asal kenan. Zaki jijjiga ta, in kika bude ta sai ki shaking ɗinta, to haka zaki bude ta. Kun ga cikin ta ma tana da ina, tana da security sosai wannan zumar. To haka zaki samu cokali wannan. Kun ga wannan babban cokali ne, tablespoon. To kin ga haka zaki zuba ta. Kin ga haka zaki zuba ta. Kin ga zaki cika ta. To ba ɗaya zaki sha ba.
zaki sha ta cokali 2, 2 tablespoon ake sha. Kin gama da shi, kin sha kenan, da yamma ake shan ta. Tana saukar da ni'ima sosai sosai, tana ƙara miki ɗanɗano, ina gaya miki wannan kenan. To yanzu kuma next abu na gaba wanda shine kuma na ƙarshe shine sukkar. Sukkar yana da kyau sosai. Sukkar yana da kyau. Mu namu na musamman ne, domin ba wai normal bane. Komanmu na musamman ne. Ina ƙara gaya miki. Wannan kaya ne na musamman daga nan Diwa Utratef gidan ƙamshi. To haka za ki ma ki buɗe shi, kun ga yanda ake buɗe shi. To kika buɗe shi, to za ki buɗe shi ma za ki buɗe cikinsa. Kin ga shi ma cikinsa yana da ina. Ku gane cewa komanmu cikin tsafta muke yin sa, cikin tsari, babu abin da muke yin sa da ka. To kin gani haka. To shi wannan za ki iya cire ina din in kina so. Za kuma ki iya barin sa ma kawai ki zuba shi da haka. Amma shi a kofi za ki zuba shi. Kin gani? Za ki matsa shi haka a cikin kofi. Za ki zuba shi. To shi sai kin cika kofin da shi. Sai kin cika kofin da shi. Shi in kika sha yau sai bayan kwana 2. Ba za ki sha yau ki sha gobe ba. A'a, zuma ce za ki sha ta a jere. Zuman nan kenan shi. Haka za ki juye shi kawai ki zuba shi kofi. Haka ɗan kofi haka na shayi. Za ki cika shi sai ki sha. Yana da daɗi sosai. Yana da daɗi. Yana saukar da ni'ima. Yana magani sosai yanda ya kamata. To wannan shine yanda ake amfani da wannan kayan namu na hubbul gawi. Hubbul gawi so mai tsanani, zaki zauna lafiya, sha'awarki za ta dawo, ni'imarki za ta dinga sauka akai-akai, zaki ji ke da kanki kina son zuwa gurin mai gida. Shi ma kuma da kanki zaki ga yanda shi ma zai dinga yawan zuwa gurinki, saboda me? Na ɗaya in ya zo gurinki zai gamsu, zai samu abin da yake so, zai ji daɗi, zai tadda ke kamar budurwa, kin matse, ni'ima ta sauka, sha'awa ta zo, komai da komai ya zo yanda ya kamata in Allah ya yarda. Ku ci gaba da subscribing channel ɗinmu na Diwa Utratef gidan ƙamshi. Ku danna ƙararrawa kuma ku sharing bidiyon nan da duk wanda kuka san cewa wannan kayan suna buƙatar sa. Domin muna delivering kayan mu ko ina, muna tura kayan mu ko ina a duniya insha Allahu Rabbi. Diwa Utratef gidan ƙamshi, gidan ku ne na mata yin kwalisa. Muna godiya.